Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili mai tarin alkhairi da albarka na dandalin tauraru a wannan lokacin da muke ciki na watan Ramadana, wanda kuma muna fuskantar babban al'amari wa duk duniyar musulmi baki daya, shine sallar Idi. Ya ku bayin Allah, sallar Idi ta wannan sallar da ake gabatarwa sallah ce da take samu asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, domin nuna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa a ibada da Allah ya taimake mu da yi. Suka ce idan aka yi da watan Ramadana, idan aka yi da azumi, to ababe guda ku suna biyowa bayan al'umma. Abu na farin, zakkar fidda kai. Abu na biyu, kabarbari domin wannan girmama wa'annan kwanakin. Abin da kuma shine abin da ya shafi sallar Idi. Abin da ya shafi zakkar fidda kai, inji malamai suka ce farilla ce da Allah ya farlanta akan dukkanin musulmi wanda yake musulmi, sannan kuma yaro ko babba, namiji ko mace, wanda yake bawa ko kuma danda. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya nuna cewa za a fitar da abinci, kuma za a fitar da ita ne gabanin tafiya sallar Idi, a baiwa wanda suke mabukata. Sannan kuma suka ce game da abin da ya shafi abincin da ake fitarwa, to abincin garin, duk garin da mutum yake a ciki, abin da ake ci, in alkama ce, in shinkafa ne, in hatsi ne, in dawa ne, in maka ne, in duk wani abu da ake ci a wannan garin, to shi ake fitarwa a raba ma wanda suke bayan Allah mabukata a wannan ranar, don su ma zamanto cikin walwala da farin ciki. Shin ya halitta mutum ya fitar da kuɗi da su don zakar fidda kai? Masu ce ba sa ganin dacewar haka. Abin da yake dacewa shi ne abincin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce a fitar, shi za a fitar. Abu na biyu shi ne an shar'anta mu na ƙarshen wannan wata na Ramadana da mu yawaita yin kabarbari, kamar Allah ce wal tukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ma'ana mu girmama Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya taimake mu, yi mana aron kwanaki har muka samu gama watan Ramadana, ta yadda an fara da wasu ba a ƙare da su ba, to mu sai Allah ya sa aka ƙare da mu, to akwai buƙatar mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sannan kuma wa'annan kabarbarin a ko ina za a iya yi, za a iya yi a cikin masallacin ne, za a yi a cikin kasuwin ne, za a yi a saman hanya, a duk inda mutum yake zai dinga yin wa'annan kabarbarin. To kuma me ya kamata mutum ya fada? Shi ne mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahi alhamd. Sai abu na ƙarshe shine sallar Idi. Sallar Idi na daga cikin alamun nuna musulunci waɗan annabi Adam, sunna ce mu'akkada da ake son musulmi ya fito, da ake yin raka'a guda biyu a wannan ranar, wanda rana ce da ake son mutum ya sanya mafi kyawun tufafinsa. Sannan kuma Idi wannan ta azumi, ana son kafin mutum ya tafi Idi ya ci abinci. Sannan kuma kana kabarbari, kuma in son samu mutum ya tafi a ƙasa yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya je Idi ba a nafila, haka ake zaunawa a jira liman yana shigowa, za yi khutba, sannan kuma za yi sallah, sannan yawa mutane khutba. Ana son mutum ya ba da lokaci ya saurari abin da ake faɗa. Sannan kuma ana son a dage da yi wa ƙasa da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya a addu'a. Na cikin kurakurai da muke aiwatarwa a ranar Idi shine sallah gaban liman, alhali kuma akwai kuraren sallah bayan liman, wanda duk wanda zai yi sallah gaban liman, matukar akwai wuri ba babu ba, in har akwai wurin da mutum zai laba ya yi sallah bayan liman, sai gaggawa ta jasa. Sallar juma'a ce, sallar fara'id ne guda 5 da ake yi, sallar Idi ce, to malamai suna ganin sallar sa bata yi ba, saboda ya samu makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mata ma suna fita a sallar Idi, mata masu jinin haila ma suna fita, sai dai ba sa shiga cikin masallacin, za su keɓanta ne a gehe. Kuma ana son a yawaita abubuwa kamar haka. Abu na farin, neman afuwa da kuma yahe wa juna. Abu na biyu, kai ziyara ga yan uwa. Abu na ku taimaka mu wanda baya da. Abu na hudu kuma shine sadaka cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Sai kuma abu na ƙarshe shine ana son mutum ya dawo a hanyar da ba ita ya tafi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan lokacin, ya kuma datar da mu, ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.